ka zauna ko. Allah ware zauna nan ne gun zaman banza. Ka zo sai mana wani abu kake yi ka ƙi ka waye. Ka zo solan kalasa tayil ɗin na 'yan birni da ka gani. Ka saba ganin da jan ƙasa ko ginin ku nan ka ga jan abu to tayil ne ka gane. Zan wayar da kare da kaɗan ka gane lissafi. Walaha ban ni komawa kawai wagga farin guri walaha nan ni kwana na naka so ma a banni shi ɗai gurin ga ya ishe ni. Ka gane ta cin gurjin 'yan birni walaha ya fi burodi ma a sha ko goiba ta ko kankana ta wai ma walaha kamar kuli na ko. Wai kai ba za ka daina mana gajanci ba, shaya ce bata wanka don kai wannan ce za ka dinga cewa gurji na kai ka rena mutane hankali. Bari na barka tukunna in ba haka ba yaran nan kure ne za ka yi shege dan fulani. Au naga tambaya ta nayi shi na ga ka faɗa min wagga batu na ji dai walaha ban ni komawa kawai ni walaha na samu guri na zama. A wanka ta aka yi da wagga doguwar aba walaha murdawa ta aka yi walaha gurin ga sanyi na gare shi walaha daɗi naka ji da na shigo wagga ɗaki walaha ni kwanciya ta naka yi kawai ka fita ka bar ni cikin ɗakin ga ni ina gama walaha bacci na naka yi shi na faɗa ma walaha ban ni fita daga ɗakin ga na faɗa ma. Haji nonsense ban ɗaki ne fa garan banza kana mana shirme. Walaha ƙarya ta ka kai waggana ban ɗaki walaha ƙarya ta abu kamar kwai to walaha a wagga guri walaha komai naka iya lashe shi wallahi fari hos walaha wayo na kaka so kamar sanni ƙauye kuma walaha ban ni koma. So na kaka kamar sanni sanwa hutata ɗai naka yi kamar sanni ƙauye to ban ni yadda ni dai ban ni yadda ka tai ka bani guri ni na samu guri dai na kwana shi na ka faɗi mai ni wagga guri ya yi mini shi na ka huta ka bani. Oh my God.